za ka yi wa kanka girki ta hanyar kallon YouTube, to amma kuma ta zai yi wa kanshi tiyata? Kai haka? Gai, ni ne fa mai gari. Hayakin addu'a nake domin lafiyar ɗana. Ba ruwanka. Waje. Danka? To kai mai gari? Hankali ne baka da shi ko mai kai? Sinadarin oxygen ne wa ɗanka kaɗan. Sai kuma ka kone ice ka kawo sinadarin carbon monoxide? Gai, fice daga nan. Sakare, wuce ka fita. Fita daga nan. Madam shi da ya kuskure, ni kuma sai a dakatar da ni? Saboda ka sa hannu ka da mai gari. Sai bayan musgasa ne muka gano cewa